Ronaldo yake cewa a shekarun baya bayan an tashi daga wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, manaja na ya zo yana ce min akwai ne bukata ta musamman a waje yana jiran ka lokuta mai tsayi. Bayan ya fito sai ya ce ya haɗu da wani yaro yana murmushi watakila shekarunsa 14 sai yaron yake ce masa baya iya ganinsa amma duk lokacin da ya ci ƙwallo wato yana ji a jikinsa ta hanyar ihun mutane idan suka ce su. Wannan magana ta bawa Cristiano Ronaldo rauni a zuciyarsa sai yaron ya ci gaba da cewa duk lokacin da ake buga ƙwallo ina sauraron wato wasan amma ba ta hanyar amfani da kwamfuta ba ta hanyar ihun mutane domin duk lokacin mutane suka ihu na kiran sunanka tabbas wani abu mamaki ya fara a cikin filin ƙwallon kenan. Sai Ronaldo ya rike hannunsa sannan ya ce masa kamar sauran mutane kake kai ma bayan ya gayyace shi a wasa da aka buga na gaba. Ronaldo bayan ya ci ƙwallo da ƙwallon sa ne zo ya dura masa hannunsa ya ce tabbas yanzu ka ji irin ƙwallon da nake ci kenan kai ma yanzu. Bayan sati ya zagayo sai ya samu tabbatar da cewa zai yi masa aiki kuma ganin sa zai dawo. Ronaldo ya ɗauki nauyin komai sannan ya ƙara da cewa tabbas kofi yana da haske amma tabbas zukatan mutane lokacin da suke murna ta fi komai haske domin iyakacin wannan taimakon da ne wannan yaron ya sa na sami nutsuwa a cikin zuciyata. Idan ka da cewa Cristiano Ronaldo shi ne dan wasan duniya ka danna mana su a comment section.